kaunu du daga annabi ne yazo kamshin malakutu du kamshin jabarutu du daga annabi ne yazo kamshin nasu tuma kamshin magabutu ma kamshin sai ya huna ma kamshin jannatul firdaus ma kamshin jannati aliya kamshin jannati khuldi ma kamshin jannati na'im ma kamshin jannatul rayyan ma kamshin jannatul salam ma kamshin jannatul ma'awa kamshin alal ilina ma kamshin annabawa kai duk tsadar kamshi haka duk matsayin kamshi dukkan girman kamshi daga annabi ne ya zo daga annabi ya fito daga annabi ya samu kamshi ba ka da kamshi annabi ne mai kamshi kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo mai ikon ko ina Allah ahadin fardi da famini rabbana dan in cika makasudi ka tsare ni a ko ina kan sharrin masu di ka zuba mini fikira bai tuti in furzo kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo Allah karo salatin da hafarin duba alai da sahabi duk ban cire ko dai ba Allah sa Fadima zara'u abar duba in annabi ya tashi to Fadima ce ta zo labai kun sheguna tijani abun koyi na gode rabbana ɗariƙar da kake nayi wallahi ina son ka shebar hama ya bayi kuma shehu ina roƙon ka ka yayi min hazu kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo sarkin sharifan mu ya maulana asiru nura da madamin sharafa sharu suraja faila kaidun bil kairiya sharuka misu shukuran dukkan wani lamari a gare ku na wawanzu assalamu alaika ya kanshin manzan Allah assalamu alaika ya wanda ya zo daga Allah assalamu alaika ya kanshin fadar Allah duk kanshin kabnu kab daga annabi ne ya zo kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo labbaika ya kamshi mai daɗi kamshi kai ne guda ɗaya tabbaka da maɗi ga kamshin da ake ji kowa ya yi ta nishaɗi da ka ji kalar kamshin kasan annabi ya zo ga musulmi nan bata zan boyayya ba zufan annabi ta ɗiba ta sa cikin kwalba ta zuba cikin turarenta domin ta ci riba ba a sayan turaren kowa sai in ta zo kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo kamshin annabi ne ya warkar da barili kamshin annabi ne kamshi mai ifali kamshin annabi ne mafi daraja asali kamshin annabi ne kamshin rabbu azizu mi ka fahimta mana a cikin wannan kamshi wai da ka ta matsaya shin ka taba shakar shi baka taba shakar shi ba ya za a yi ka san shi bari in faɗa maka shi ko da wata ran ya zo kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo idan ka shaki kamshin za ka ji duk ka canza wani yanayi zai zo ma har da wata izza kamshin ya bi ta hanci ya shiga ruhi haza ka ji ka kana tafiya kaman jirgi a hazo idan aka san annabi zai biya wuce a ƙauye za a ɗauko maras lafiya a hanya a aje duk wanda ya ji kamshin zai zama lafiyayye ba wanda zai ƙara ciwo ko annoba ta zo kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo kamshin rigar annabi shine ya zama dauta mai kariya ko naƙuda ko wata babbar cuta rigar
za a ɗauko wa mutum ya shaƙi ƙamshinta, in mai rauni ne daga ranar ya zama gwarzo. Macijin da ya sari Abubakar a cikin kogo, Abubakar ya toshe ramin ya yi wa ma'aiki jigo. Maciji ne ta sara shi annabu ya hango, ƙanshin annabu ne ya je ya san shi ne ya zo. Kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo. Wata ran annabu ya cire riga a wajen yaƙi, sai ga wani kamshi na tashi mai wani sheki. Girgije na jin kamshin shi ma ya shiga shauƙi, nan ta ake sahabbai sai dai suka ga ruwa sun zo. Tun da ya zo duniya ya zo da cikar kamshi, daga mata har da maza kowa ya ɗauke shi. Ko ka koma gida jikinka zai ta kanshi, duk bayan awa ɗaya kuma wani kamshin ne zai zo. Kamshi kai ladabi daga annabi ne ka zo. Kamshi ya yi baje koli ran aurensa da Khadija, malam ko ka sanya da kamshi ke ba saja. Masu bidar aurenta kamshi ya ba su hujja, da annabi zai zo da rundunar kamshi ya zo. Ga kamshi ga kamshi ga kamshi ga kamshi, in yayyo magana za ka ji ta tana kamshi. In annabi ya yi shiru shirin na yin kamshi, in annabi ya tsaya tsayuwar na yin kamshi, in annabi ya zauna zaman na yin kamshi, in ya gaisa da kai hannunka ya ɗau kamshi, ko ka wanke hannun san baya barin kamshi. In unguwa ya shiga sai a yi ta murmushi, duk wanda ya shiga unguwar zai yi ta jin kamshi. In annabi ya banya hanyar za ta yi kamshi, sati ɗaya kowa ya bi sai ya ji tana kamshi. In yayi arwala ruwan ka ji su suna kamshi, shifidarsa ta sallah kamshi take saman kamshi. In ya ci abinci sai ka ji wani launin kamshi, ga kanshin na abincin sannan ga wani kamshi. Idan yayi murmushi malam zo ka ji kamshi, duba a wushiriyarsa ga haske ga kamshi. In ya shiga taro taron zai yi ta armashi, kowa ya kalle sa sai ya ji yana kamshi, kuma in ya kalle ka ka ji ka kana kamshi. Wannan suturar har ta mutu ba ta barin kamshi, Allah ka dawwamar da mu cikin wannan kamshi, Allah ka ƙara muna ƙaunar wannan kamshi, Allah ka sa kullum mu ga annabi mai kamshi, mu ji kamshi mu ga kamshi mu ma mu yi ta kamshi. Halifa Abdulaziz na son wannan kamshi, ya ce in sa yi cikin wannan waƙar ta kamshi. Kamshi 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 ba ka da kamshi, annabi ne mai kamshi. Daga Allah ƙara karama.